waya mutum ne zai yi da waya da kullum cikin lagin waya ba ta sauri, ka danna wannan abin da ki baga ka zo za ka bude Facebook ta dinga wani sulu. Ni wallahi ba na son wayar da ko da yaushe a ce wai kullum ta maka gaddama. A'a, wannan wace irin waya ce? Muna mu wajen malam Android ko yana da ansar da zai bamu da mu gaskiya a gyara mana irin wannan harka. Jama'a barkanmu da warhaka. Shin kai ma kana fama da waya mai lagin ko hukin? Ma'ana waya mai gaddama da ƙin ɗaukan umarni cikin gaggawa kamar yadda Masmofi yake fama da tasa? To kwantar da hankalinka. Ku biyo mu domin ganin yadda za a fidda a'i daga rogo. Ma'ana yadda za mu samu mafita cikin sauƙi mu amfana da wayanmu ta Android.